Nura M Inuwa ya yi bayani game da sabon albam ɗin shi na wannan shekara da lokacin kuma da zai sake shi. Nura M Inuwa ya yi cikakken bayani game da sabon albam ɗin shi da zai sake a wannan shekara. Kamar kullum, mawaƙi Nura M Inuwa yakan sake albam guda biyu ne a dukkan shekara. Sai dai kuma a cikin wannan shekara ta 2022 ya zo da sauyi mabambanci wanda jama'a ba su saba gani ba. Inda ya ƙara da cewa duk lokacin da zai waƙoƙin albam yana yin nazari na musamman ne domin ya binciko wasu al'amura da suka shafi al'umma. Nura M Inuwa ya yi bayanin cewa akwai mawaƙa da yawa suna yin abu ne kawai ko da bai da ma'ana don dai kawai su ja hankalin jama'a. To shi ya ce a'a, shi bai ɗauki wannan layi ba, ya fi son abin da zai faɗakar da al'umma ya faɗakar da shi karan kanshi. Nura M Inuwa ya yi bayani kamar haka: duk waƙar da ba za ta ilmantar da al'umma ba, to wannan waƙa ta zama zubar gado. A don haka yake kira da babban murya da dukkan mawaƙa, ya ce wannan ɓangare na waƙa amana ce da Allah ya bamu. Duk wanda bai rike wannan amana ba ya dinga yin waka san ran shi, za ta yi wakar ma ta ingiza waɗansu zuwa ga halaka. To ƙarshen wannan mawaki dole ne zai yi kuka tun a nan duniya kafin nan kuma a je ga gobe kiyama. Shi yasa mawaki Nura M Inuwa ya ce ba wai tarin sake waƙoƙi na album shine burgewa ba, a'a, waka mai ma'ana wacce za ta faɗakar ta ilmantar ita ce abun burgewa, wanda idan ka yi ta yau ko da wata rana baka nan a cikin wannan gida na duniya, to waƙar za ta yi maka amfani, domin kuwa duk wanda ya ji waƙar zai ce wane ya ilmantar, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi. Amma duk wanda ya akasin haka, to a haka za a ce wane mutumin banza ne. Da wannan ne Nura M Inuwa yake nazarin cewa waƙar shi ba zai sake ta ba a wannan shekara ta 2022 bisa dalilai masu ƙarfi kamar haka. Nura M Inuwa ya ce duk waƙar shi da za a sake ta yanzu a cikin albam ɗin shi sai an yi mata bincike dama da hauni kafin nan a sanya ta. To a don haka ne Nura M Inuwa ya sake shawarin cewa ba duk shekara zai dinga sake albam ɗin waka ba, saboda yana so a samu cikakken lokaci da za a sami gamsasshiyar waka da za ta gamsar da al'umma baki ɗaya. Da wannan ne Nura M Inuwa yake cewa masoyan shi na faɗin duniya a yi haƙuri a yi mishi uzuri. Zai sake waka ne a shekara ta 2023 kamar yadda ya tsara. Sai dai kuma yana ba da albishir ga masoyan shi da cewa shekara mai zuwa zai sake album da za su sha mamaki, domin kuwa za ta gamsar da su yadda ya kamata. Ya ce saboda shirin da ya mata shiri na musamman ne. To mu yanzu fatanmu Allah ya kai mu wannan lokaci ya sa a sake wannan waka a sa'a. Masu kallonmu da sauraronmu, ku ci gaba da ajiye mana sakonninku na ra'ayoyinku, domin hakan shi zai tabbatar mana da labaran da muke kawo muku yana gamsar da ku, kuma sakonnin da muke isarwa gare ku kuna fahimta. Kundin Hausa TV ta kasance mai godiya a gare ku. Mun gode, mun gode. Kada ku manta ku yi mana subscribe, kana ku danna ƙararrawa a Kundin Hausa TV. Mun gode, mun gode, mun gode.